A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazil minal qur'an ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahamatullahi taala wabarakatuhu. Ƴanuwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To 'yan uwa, muna muku barka da shan ruwa kuma muna muku barka da wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, amin amin. Da fatan 'yan uwa an sha ruwa lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To saboda haka 'yan uwa, insha Allah ta'ala, sakamakon an ji mu shiru kwana biyu a lamari na azumi, ayyuka sun ɗan yawa, shi yasa aka ji mu shiru insha Allah. To amma a masu tambaya da masu wasu bukatunsu, to duk suna samun mu a WhatsApp da izinin Allah. Saboda haka insha Allah ta'ala, a sakamakon haka nan muka ga cewa sallah ta gabato. Akwai 'yan kasuwa masu son su yi lalurorin sallarsu da kuma ma waɗanda ba sa kasuwanci. Shine muka ce to ya kamata a duba a ga wani irin sirri ne ya kamata a fitar wa 'yan uwa domin su ma su amfana, su samu abin da za su yi laluran sallah. To wayannan dan uwa, wannan sirri na 'yan kasuwa ne kuma za a sha mamaki na abin al'ajabi. Wannan talasaman da kuke gani, wallahi idan mutum ya yi aiki da wannan sirri, to wallahi sai ya sha mamaki. Wani lokaci za a ga kasuwancinka ga na mutum, kaya ɗaya kuke sayarwa amma ka ga ya fi ka ciniki, ya fi ka samun alkhairi. Da saboda haka dama ita duniya wanda ke neman ta to sai ya shirya. Balli ma a ce kana haɗawa da taimako, to insha Allah sai ya ga harkokinka na buɗewa, ana samun alkhairi kuma ana samun jama'a insha Allah ta'ala. Wannan sirri zai duba ne da 'yan kasuwa mai son ya samu ciniki mai yawa a kasuwancin shi da samun riba mai yawa. Ko da yana sa tsada ne a kayan shi, to za a sayi komi kakasa sai an sayi. Ga wanda zai fara kasuwanci, ya amfani da wannan sirri. Mai kasuwanci baya samun ciniki, ya yi amfani da wannan sirri. Wanda yana samu, yana so ya ƙara samu, to ya yi amfani da wannan sirri. Wannan shiri 'yan uwa, idan an yi amfani da shi, za a sha mamaki na abin al'ajabi da izinin Allah. Za a ga yadda Allah zai kawo ma mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Mutane dai kam wallahi sai ka gaji da ganinsu. To saboda haka insha Allah 'yan uwa, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Kana ba mu ƙwarin gwiwa akan kowane lokaci ka danna alamar ƙararrawa, domin kowane lokaci da mun saka sabon sirri YouTube za su sanar da kai. Bayan haka kuma sai ka danna mana like a wannan bidiyo, domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana kamar yadda ka amfana. 'Yan uwa, a taimaka a yi sharing domin kai ma ka samu rabonka na lada daga wannan sirri. 'Yan uwa, a taimaka a yi liking, a yi sharing, domin shine zai ba da ƙwarin gwiwa ga wannan sirri 'yan uwa su gan shi kuma su yi amfani da shi, su ma su samu biyan bukatansu insha Allah ta'ala. To yanzu insha Allah ta'ala za mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Ga wanda yake so ya samu kasuwancin shi ya haɓaka, jama'a suna zuwa mashi, ɗiyan Adam da Hawwa'u, ma'ana 'yan Adam kenan, suna zuwa mashi ta gabas da yamma, kudu da arewa. A kowane lokaci ya samun ciniki na abin mamaki, na abin al'ajabi. To ya yi amfani da wannan sirri. Yadda ake amfani da wannan sirri shine kamar haka. Za ka rubuta wannan talasaman da kake gani, to amma banda wannan rubutun na sama inda aka rubuta talsamul jalabul zabuna bi amrillah.
ba za ka rubuta shi ba, za ka dai rubuta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai ka yi ainihin rubuta shi wannan talasaman, amma ba da tawada za a rubuta ba, da kalamul za'afaran, tawadan za'afaran. Na gaya muku yadda ake yin tawadan za'afaran kamar yadda muka yi faɗi a baya. Za ka samu shi furen za'afaran, idan aka samu sai a samu ma'iwardi kaɗan sai a zuba sai a kulle. To bakin dai tawadan da kake so ka haɗa, to da ka kulle ka bashi 'yan awa guda ko minti 30, za ka ga ya canza kala ya zama tawada. Idan ka ɗauko ka rubuta, ka ɗauko alƙalami ka ɗan rubuta ga takarda, za ka ga ya hito yadda ake so. To insha Allahu ta'ala, bayan ka haɗa wannan tawada sai ka zo ka rubuta wannan talasaman da kake gani da jalabu zabuna ila hazal makanin lazi bihi talasam tawakkalli akhuddamul hazihil asma'a wa talasam wajlabu auladal adama wa banati hawa'u zuwa dai alwaha al'ajala as-sa'ata barakallahu fikum. To idan ka rubuta kafa ɗaya sai ka farar takarda sai ka yi laya. Idan ka yi laya sai ka zo ka kai a rufa maka, ko ka samu kwalba ka sa, ko ka rataya ta a cikin shagonka inda ba wanda zai ganta balle a taba ma ita. Idan kasuwancin a gida ne, mata masu yin kasuwanci a gida, to su sa a kwalba su birni a gida, ko su sa a inda suke zama kasuwancinsu. Mata ma masu irin 'yan sana'a na gida su ma suna iya yi. Maza ma masu sana'a kasuwa ko shago duk kana iya sawa. Idan shago ne ka sa a rumfanka, idan kuma a shago sai ka sa a shagon ka rataya, idan kuma a kasuwa ne sai ka sa a rumfanka. To ina tabbatar maka dan uwa, idan kai wannan aiki za ka sha mamaki na abin al'ajabi, ta yadda za ka na ganin masu zuwa sayayya kamar ana turo maka su. Lallai wannan sirri yana da ƙarfi, hadiman shi na da ƙarfi wajen samu maka masu saye da sayarwa a shagonka insha Allahu ta'ala. Saboda haka insha Allahu dan uwa, shi irin wannan lamari ba ana tsayawa bane. Sanya zuwa za ka yi ka jarraba ka gani, ka ɗauka ka jarraba, ba dai wata wahala. 'Yan kuɗin ma da za ka kashe duk bai wuce ka kashe 1000 ba ko 500. To saboda haka yan uwa, insha Allahu kada a tsaya a kashe jiki a ɗauka a yi amfani da shi domin a ci gajiyar wannan sirri. Saboda Allah muka ba da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan wata na Ramadan. Saboda haka insha Allahu yan uwa, sai a ɗauka a yi amfani da shi domin a samu biyan bukata akan kasuwancin da aka sa a gaba. Saboda haka yan uwa, insha Allahu ta'ala, a nan sirri muka zo ƙarshe. A nan za mu dakata. Kada a manta da subscribing, liking, sharing ɗin wannan sirri zuwa ga yan uwa domin su masu amfana. Insha Allahu ta'ala, su kuma wayanda ba sa kasuwanci, za mu zo musu da sirrin da za su iya samun abin da za su yi sallah da shi da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala, nan za mu dakata, sai kuma Allah ya ƙara dawo da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.